Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sadiq, kai ne? Ni ne wallahi. Ya ibada malam. Ibada alhamdulillah. Ai ibada duka rai ko kai baka yi ne? Malam ana dan tabawa. Subhanallah. Ibada ne ana tabawa? Malam to duk ibada na isa na yi kwatan wanda kai za ka yi ne malam. Malam ni gaskiya ne fatara bashi. Gaskiya ni ta tsaya mun ta dame ni gaskiya malam. Ni yanzu ma na rasa ina zan. To madalla. To in ga ma shine na ce malam to bara na zo wurinka na san ba za a rasa wata dabara ko wata addu'a ko laya da za a dan fita daga wannan talaucin da nake ciki ba malam. To in dai wannan ne kuwa lalle ka kawo kuka gidan mutuwa. Allah ko malam. A'a. Ya za a yi kenan malam? Ai ka karanta suratul haq tun daga farko har ƙarshe. Insha Allah kai da talauci har abadan. Ko malam? Abba ai sai ka je ka gura ka gani da kanka zaka zo nan ka bani labari. Kenan nagode malam. Ba da. Nagode malam. الناس تحل بأهل مكة، أهل الخير أهل مكة، أهل سيما أهل مكة، أهل موجب أهل معروف. Zauna nan kawai zauna. Aiki na. Yawwa. Malam mai shayi. Shayi za a ban. الذمة Ji sauri yau ba bashi bane. ولا 100,000 كلمة. Baba harka ta buɗe wa Garo na yana jin daɗi. Kai Allah ya sa dai ba fashi yake. ka kuɗi sai ka ce wani mai aiki Ai ni banki. tunani na Allah dai ya sa ba fashi yake. Mu dai mu sha shayi. Duk inda ta bare babu komai. Mu shayi ai wannan shayi yayi zafi da yawa. Yayi zafi ko? Aba da Allah. Bari za a ba ku direct. Shine bright like a diamond. Mun gama. Alhamdulillah. Har kun gama ko ba Dan a shayi. kawo muku ne? Kaya ba sai ka ce ka ga wani shayi. An so kuɗin ka. Awa da Allah. Gama kawai ka zo mu ci. Ba wani ke. Waye zai biya? Subhanallah. To ya malam zai mun haka bayan ya ce in nayi alhaqatu kuɗi zan dinga samu. To ka gane mai shayi. Ni na ruwana da malam. Ai ba komai zan ce. Ni yau in malam bai ban ba za mu yi rigima da shi. Ka ga ranar nan Kada ba ka ka je sa ko wani ba. tafkekin abokai ba ruwa na. Haka fa ranar nan ka zo kuka mu a nan. Ba da Yau kuma a sake- ba da karkada mu Kuɗin fa ya kama duka 1,500 kenan. za a baka. Zan ma na ƙara ma 300. To shikenan minti 3 na baka. To ba damuwa. Yawa. Ba damuwa zan je in sami malam. To ina jiran ka. To malam ni yanzu zan tafi gwada To shikenan. ko ba gaskiya ba Haka ne. saboda ka ga wannan al'amari na malamai mu ba ma ƙasa a gwiwa za mu tafi na yarda da Allah na yarda da malam ko ba gaskiya ba Gaskiya ne. zan tafi amma a yi ƙoƙari don an su malamai akasari ku in an ba ku aiki sai ku tafi kwanta ku dinga bacci Karkara mu da komai. to Ka je ka gwada kawai. to zan tafi Ba ka gwada zo ka ba labari. to haka ne yawa dan auren nan ina son auren nan sosai Karka kamar ka same ta. haka ne ko Za ka zo nan ka ba to labari. shikenan Allah ya sa Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sadiq, Malam ka dawo ne? na dawo malam. Madalla. Sallama ma ba dan Allah na yi ta ba. Subhanallah. Malam kai ya za ka mun haka bayan ka ce kuɗi zan samu na je ba dare sati na guda ina alhaƙatu kuma sati na guda ina jiran kuɗi malam ban ga kuɗi ba malam haba malam ya za ba fa haka muka yi da kai ba malam malam na fa ciwo bashi fa ina gaya ma fa ban san iyakacin bashin da na ciwo ba Subhanallah. yanzu ma fa bina suke yi fa na zaburo na zo nan fa Ai kai da na baka. Sai da na gaya maka. Kai ya za a yi ka je ka zo ka taɓa ganin Allah mutum yana kwanci kuɗi sun zo mai. Ai da na baka alhakatu sai ka ma kanka alhaka. Ai abin da ake nufi alhakatu kenan. Ka tashi ka je ka nema. Baka ji ko Allah ma ce ka tashi ku nema in taimake ku ba. to malam ni ba zan sa fa amma iya ne fa malam Subhanallah. gaskiya Yanzu za ka gwada da ni kenan. a to malam kai faɗan Allah ne To kai karamin ja'iri ne. ka zo a Qur'ani ne malam ai ba ka zo a Qur'ani ba سبحان الله.